Ya amana zalima munafikai ana on hullata Allah yau ma kun zo ku tabbara shi aikin banza naku ne an datti jama'a min wari dai to wala don wala don bo musa moda yawa an gari eh min wari eh mandal eh madani dala mi ha mi umme na don kugal wodi kugal vodi be do ander ko agol to suna wane eh sai dai yara ne da mata mata da yara kuma kai me ka kashi din maganan nan aikin yayi kyau kai yanzu haka na sai abu yayi kyau ka kama matan mutane ƴaƴanka da matanka ka koye su da danginka da ƴan uwanka duk ka koye su a cikin gida haka ya kamata kai da za ku dinga kama mutane kuna kuna azabtar da su haka za a yi wa ƴaƴanka da matanka kai ma har ka kara gaya min magana dan kashe bari bindiga dan kashe ka wallahi aha ka kase ni sire ne in ka kase ni ka ji kunya saboda wallahi ba a san fulani da rike bindiga ba fulani sanda aka san su da rikewa kori shanu su kori awaki su tafi su yi su amma yanzu ka dauko bindiga kana kashe mutane kuna kashe mutane kamar awaki fulani masu kunya masu mutunci masu daraja masu karamawa mutane masu kyautatawa baki dan suka ji baki sun zo ma wannan gidan wannan a kawo nono gidan washa a kawo fura gidan washa a kawo dambu duk a ta kakkawo ana kyautatawa baki amma yanzu ka shewa wani wa zaka kashe ni to tawariyan sai dume assembly ai subhanallahi Allah dai sai wannan mutanen ba ta kusa akai ba kyaure lafiya dai na gani a fuskar yata sannan kuma wannan baiwar Allah ta gaya mini gaskiya abunda muke aikatawa ba daidai bane laifi ne mu fa an gaya mana wannan aikin da muke yi sana'a ce sannan kuma wasu sun gaya mana shewar malamai sun gaya musu su gaya mana shewar jihadi ne wala kogotan ba jihadi bane ba sana'a ba ce kuma Allah ba zai bari ba munan fulbe muna da arziki muna da asali muna da mutunci da girmama bako wani irin tunani ne yazo kanmu wani zai taso yazo ya baka bunduga ka dinga cin zarafi dan wanka dum shamtu dum wallahi dum nana beldum be tede tede modo anya mai anya rai uba ku mori komai ba iyalanku ba su mori komai ba kuna wahale a cikin daji wala kosam wala shabbal munan pulbe mun fi kowa arziki idan mun tsaya akan abun da aka samu da shi na kiwo da noma
kai ku je ku duk mutumin da kuka san mun kama shi mun ajiye shi illa Kenya gada Kenya hande ku tattaro su gabaki dai ku kawo su nan gurin gaban har daga yau duk makamin da yake wajen mu ba za mu bar ko guda daya ba za mu kawo masu gabaki dayan su mu kuma gada yau mun dauki alƙawari ba za mu ƙara ba za mu koma abun da muka gada na noma da kiyo mun daina ba za mu ƙara ba Allah amiyatti ma Allah Allah amiyatti ma Allah